09036617615 or 08101704110. Allah ubangiji shi ba mana ƴar mu ihsan. Su mai roma yar farko rabbana kasa ta yi halin abanta ta yi karko sunan da an kasa isan gadiyar mu kyakkyawa Allah ka raya yar ta Anas mai roma yar farko rabbana kasa ta yi halin abanta ta yi karko sunan da an kasa isan gadiyar mu kyakkyawa. Sa'atin farko duk abin da ba jalla cikinsa ba a yin karko rabbana ka dafa mani zan isar da ɗan saƙo tunda an yi sunan isan ɗiyar abokina Allah ka raya ƴar ta Anas mai roma ƴar farko rabbana ka sa ta yi halin abanta ta yi karko sunan da an kasa isan ga ɗiyar mu kyakkyawa a koda yaushe san annabi shi na sa cikin rai ina wanda ke yaban annabi bai zama cikin ra'ana dan amina shi ya gano rabbana magagi ina wanda duk ya so annabi kungaransa bai kuna Allah ka raya ƴar ta Anas mai roma ƴar farko rabbana kasa ta yi halin abanta ta yi karko sunan da an kasa isan gadiyar mu kyakkyawa sunan gida na girma ya zarta duka komai ma kunga an yi sunan ihsan diya ga mai roma Allah ya raya ƴar nan ta kikin jamariya sunanta ko a tarihi na gano akwai girma Allah ka raya ƴar ta Anas mai roma ƴar farko rabbana kasa ta yi halin abanta ta yi karko sunan da an kasa ihsan gadiyar mu kyakkyawa ku lura ko cikin ƴaƴaye akwai na alfarma wanda an kasa ma sanadinsa ɗaha mai girma na yi marhaba da zuwan ƴarka kaji mai roma Allah ya ja da kwanan isan ba zan ki roƙa ba Allah ka raya ƴar ta Anas mai roma ƴar farko rabbana kasa ta yi halin abanta ta yi karko sunan da an kasa isan gadiyar mu kyakkyawa mai roma sai ka gode Allah da yayi ma baiwa tunda yayi kyautar ƴagun ka ga ta san kowa har ya baka iko isan gare ta kai sawa ta yi shekara bibaddan ta zanyi waƙe na Allah ka raya ƴar ta Anas mai roma ƴar farko rabbana kasa ta yi halin abanta ta yi karko sunan da an kasa isan gadiyar mu kyakkyawa. Allah ka raya ƴar ta Anas mai roma ƴar farko rabbana kasa ta yi halin abanta ta yi karko sunan da an kasa isan gadiyar mu kyakkyawa murna ake da sunan isan maza da ƴan mata babu wanda zai so sunan ta yayi rashin gata tunda kun ga mai roma halinsa baya sake ta babu wanda zai ganshi ba zai yaban hali na yi ba Allah ka raya ƴar ta Anas mai roma ƴar farko rabbana kasa ta yi halin abanta ta yi karko sunan da an kasa isan gadiyar mu kyakkyawa mai roma na yi murna sosai ba zan rufe ma ba tunda ƴarka tamkar ƴata hakan nake duba sai ka lura waƙar ban yi wata dan yawa ne ba bani lokaci wata zan sabuwa silar
suna. Allah ka raye ƴar ta Anas mai Roma ƴar farko. Rabbana kasa ta yi halin abanta ta yi karko. Sunan da an kasa ihsan